Shin ko Trump ya yi kuskure da ya rena ƙarfin Iran? Mun fara da wannan tambayar ne domin masana harkokin tsaro da siyasa na duniya na ganin cewa ƙasar Iran fa na iya amfani da wata dabara mai kama da wadda fitaccen ɗan damben duniyan nan wato Muhammad Ali ya taɓa amfani da ita a damben boxing wadda ake kira rock a dog. A wannan dabara ɗan damben na jingina da igiyoyin filin wasa yana barin abokin hamayyarsa ya yi masa dukan tsiya ba tare da ya mayar da martani kai tsaye ba. A tarihin damben boxing, Muhammad Ali ya shahara da wannan dabara musamman a wasu manyan wasanni da ya fafata. Yana barin abokin hamayyarsa ya yi masa duka har sai ya gaji, yana ɓoye kansa da jikinsa domin rage illar da dukan zai masa. Da zarar abokin karawar tasa ya fara gajiya kuma ƙarfinsa ya ƙare, sai Muhammad Ali ya tashi da sabon ƙarfi ya daddoke abokin karawar tasa. Har-haren Iran zuwa yanzu suna bin irin wannan salon. Idan muka duba tasawira za mu ga wuraren da Iran take kai har-hare daga gabas zuwa yamma. Bari mu fara da tsibirin Cyprus. A can ne Iran ta kai hari kan wani sansanin sojin Birtaniya. A Isra'ila an kai manya-manyan har-hare kan birane kamar su Tel Aviv, Beersheba da kuma Jerusalem, wanda shine babban birnin da aka fi kai masa hari sau da yawa. A Jordan kuma akalla wurare 4 sun fuskanci har-hare, wato Amman, Azraq, Suwaida da kuma Irbid. A Iraki kuwa an kai hari kan sansanin sojin Amurka na Arbil. Idan kuma muka leƙa ƙasashen Larabawa na Gulf, za mu ga cewa Iran ta kai hare-hare kan babban birnin Saudiya Riyadh. An samu rahoton cewa ofishin jakadancin Amurka da ke Riyadh ya kama da wuta. Haka kuma an kai hari kan matatar mai ta Aramco da ke gabar tekun Fasha, lamarin da ya tilasta aka rufe ta gaba ɗaya. A Kuwait kuwa wurare da dama a Kuwait City sun fuskanci hare-hare, ciki har da sansanin Amurka da ofishin jakadancinta. A Manama, babban birnin Bahrain, inda nan ne hedikwatar rundunar ruwa ta 5 ta Amurka take, ya fuskanci manyan hare-hare, kuma sansanin na daga cikin wuraren farko da aka fara kaiwa hari. A Qatar kuwa akalla wurare 3 aka kaiwa hari, ciki har da Doha, inda nan ne sansanin sojin saman Amurka na Al Udeid yake, da kuma biranen kasuwanci kamar su Ras Rafan da kuma Mas'id. Waɗannan cibiyoyi ne na iskar gas na ƙasa. Jiragai marasa matuƙa na Iran sun kai farmaki waɗannan wurare. A haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Iran ta harba makamai sama da 165. An kai har-hare kan Abu Dhabi, Dubai da kuma Ras Al Khaimah. A Dubai, wurare masu muhimmanci sun fuskanci hari, ciki har da otal ɗin Burj Al Arab da kuma Fairmont The Palm da filin jirgin saman Dubai da tashar jiragen ruwa ta Jibr Ali. A zahiri, Dubai ce ta fi fuskantar manya-manyan har-hare a Iran. A Oman kuwa wani jirgi marar matuƙi ya kai hari kan tankokin mai a tashar Dukum. Ku tuna cewa fa a makon da ya gabata, Oman ce ta shiga tsakani a tattaunawar nukiliya tsakanin Amurka da Iran. Don haka harin da aka kai mata ya ba wa kowa mamaki. Idan muka ja da baya kuma muka kalli faɗin wannan tazawira, za mu ga cewa hare-haren Iran sun bazu daga kusa kamar Dubai zuwa nesa zuwa har Cyprus. Alamar cewa Iran na da ƙarfin makamai masu linzami da jiragai marasa matuƙa masu cin nisan zango. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, domin Iran ba ta da rundunar sojin sama ta zamani, haka kuma ba ta da kariyar sararin samaniya mai tsada, amma tana da ɗimbin makamai masu linzami. Gwamnatin Iran ta zuba jari sosai kan makamai masu linzami na ballistic. Tana yin amfani da kai farmaki a matsayin kariya kamar yadda kowa ke gani a yanzu a fagen daga. Tsohon jagoran addini na kasar Ayatollah Ali Khamenei ya faɗi cewa yaƙi na gaba zai zama yaƙin yanki gaba ɗaya, kuma hakan ne ke faruwa a yanzu. Abin tambayar anan shine shin wace irin barna Iran za ta sake yi a nan gaba? Hakan ya dogara ne da irin makamai masu ƙarfi da suka rage mata. Iran ta ce har yanzu ba ta yi amfani da mafi munin makamanta ba. Idan hakan ta tabbata zai iya zama maimaituwar abin da ya faru a baya. A watan Yunin bara an yi yaƙi na kwanaki 12 ne kacal. A wancan lokacin ma Iran ta fara da harba jiragai marasa matuƙa da kuma ƙananan makamai don ta dabaibaye tsarin kariyar sararin samaniyar Isra'ila, kafin daga baya kuma ta saki manyan makamai masu saurin gaske. Don haka sabbin farmaki masu muni suna nan tafe. Haka kuma Iran na iya faɗaɗa jerin wuraren da take kaiwa hare-hare. Misali, tashoshin tace ruwan sha. Ƙasashen Larabawa na Gulf ba su da isasshen ruwan sha a yankunansu, sun dogara ne da na'urar da take tace ruwan teku su mayar da shi ruwan sha. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa tana samun kashi 42 cikin 100 na ruwanta daga irin waɗannan tashoshi. Kuwait tana samun kashi 90 cikin 100,
Oman tana samun kashi 86 cikin 100, Saudiya kuma tana da kashi 70 cikin 100. Abin tambayar a nan shine, shin idan aka lalata waɗannan tashoshin tace ruwa me zai faru? Waɗannan birane na iya rasa ruwan sha, haka kuma na iya kaiwa ga kwashe miliyoyin jama'a daga biranen gaba ɗaya. Tabbas masu tsara yakin Amurka sun san da yiwuwar wannan, amma duk da haka suna kai hare-hare. Shin Amurka ta rena ƙarfin Iran ne? Shin tana rena juriyar gwamnatin Iran? Donald Trump na fatan samun nasara cikin sauri. Tunaninsa shine idan aka kashe manyan shugabannin ƙasar, sauran ma kuma za su miƙa wuya. Wataƙila yana fatan abin da ya faru a Venezuela ya maimaita a Iran. Amma ya manta da cewa Iran fa ba Venezuela ba ce. Gwamnatin Iran ta riga ta shirya wa irin wannan rana. An riga an tanadi waɗanda za su gaji manyan mukamai idan irin wannan ta kasance. A wasu mukaman ma ba wai kawai mutum ɗaya aka tanada ba, an tanadi mutane har guda 4. Kwamandojin yankuna kuma suna da umarni tun da farko, ba sa jiran kira daga Tehran kafin su kai hari. Sun san abin da ya dace su yi a lokacin da ya dace. Wannan juriya, wayo da dabara ba abin mamaki ba ne, domin ta samo asali ne daga tsoron kifar da gwamnati da kuma aƙida ta ci gaba da gina tsarin musulunci a Iran. Ko da yake Ayatollah ne fuskar gwamnatin Iran, amma ba shi kaɗai yake tafiyar da gwamnati ba. Tsarin ya kunshi rundunar juyin juya hali, malamai da 'yan siyasa. A bisa wannan dalili ba za a iya kifar da gwamnatin Iran ba ta hanyar kai hare-hare ta sama, sai dai ko a tura sojoji ta ƙasa ko kuma a samu tawaye daga cikin gida. Kuma zuwa yanzu babu ɗaya daga cikin wannan abubuwan da ke shirin gudana.